bari mu je in nuna muku yadda muke siyan leda a wannan ƙasan mu zub da bola. Kusan su wannan ƙasan ba za ka fitar da bola ba ne, a'a kowane kamfanin ledoji suna buga ledoji. Kun ga gashi nan yanzu na mishi magana na ce ya miƙo min leda guda biyu, biggest size, akwai biggest size akwai smallest size. Na ce ya miƙo min guda biyu zan je in kwashe bola. So yana ya je ya ɗauko min, ya buga kuɗin kowanne yana tashi akan 3,000 a kuɗin Nigeria, 3,000 to 3,500 haka dai. So idan na siya ga nan na siya zan je in kwashe. So sunan ƙasan South Korea yanda suke yi, companies ɗin da ke buga leda akwai su da yawa, akwai ledojin iri-iri. Kun ga irin wanda na siya ne. So kowane company suna sayar da ledojinsu, za ka siya, mutum ya siya ya ajiye su, kuma masu kamfani din za su bi layi duk inda suka ga an kwashe bola da ledan su za su kwashe kyauta.